Assalamu alaikum yan uwa, barkan ku da zuwa wannan channel din mai suna Ejab Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zamu muku bayani ne akan wato iPhone 12 Pro Max wato da Galaxy Note Ultra. Zamu muku bayani wato yanayin karfin su da kuma yanayin advantage da suke da shi wajen damage, abin da danganci fashewa da sauransu. Kamar da kuke gani da sauran abubuwan da daga dai irin karfin su, speed din su da kuma abin da ya faru da su da sauransu. To a cikin bidiyon nan da zamu muku takaitaccen bayani akan wannan wato iPhone 12 Pro Max wato da Galaxy Note 20 Ultra a cikin wannan bidiyon. Shine ku kalli bidiyon nan wato zuwa ƙarshe. So kamar da kuke gani dai yan uwa dai ba tare da bata lokaci ba yanzu mu shiga mu fara bidiyo. Kamar da kuke gani sun faɗo a tare yanzu zamu gani mu duba wato mu ga damage din da suka yi, mu kalla wanne yana cikin su fi samun damage. So kamar da kuke gani dukkan su dai a wannan karan ba wanda ya samu damage. Kamar da kuke gani duk lafiyar su kalau, amma yana tunanin wato gabanin Galaxy gabanin Note 20 Ultra ne yana tunanin ya samu matsala domin shi ta wajen kusa da kyamarar shi akwai abin da faru da shi, amma kuma shi iPhone wato 12 Pro Max shi babu ne faru da shi, gashi nan dai yana nomin lafiya dai, amma kuma sai dai edges nashin za ku duba kalla akwai wasu dan crack da sauransu da suka dan faru da shi wato hakan, amma kuma dai daga nesa dai mutum ba zai iya gani ba domin wannan mafi yawanci akwai wasu wayoyin da koda gangara suka yana kama haka yana iya faruwa da su domin wannan nature ne yana jikin wayoyi, amma kuma shi so kamar kuke nira wannan batu da kamar kuke gani zamu karasa kansu. Kamar da kuke gani mun sake su wato ta kai wato za mu gani wato ta jikin karshen edge din su to wajen kan zamu kalla yanayin, domin dole kowane waya ne in ya faɗi ta wani bangaren daman dole wayan shi samu, dole wannan ya samu abin. So kamar da kuke gani wannan karin dai wato Galaxy 20 Ultra ya samu ya tsira, amma kuma yana tunanin iPhone 12 Pro ne gaskiya ya samu matsala wannan karin, domin shi ina tunanin har ya samu ya dan tsage ko ya dan kawo crack wato ta karshen edges din ya dan crack, domin yana tunanin haka nan faɗo wanda suka ne, domin yana tunanin wajen ne bai da yanayin quality kamar na jiki. So kuma ga ni dai round number 3 zamu karsa kansu. So kamar kai ne zaman sake su wato ta fuskan su ne to yanda zamu tabbatar da cewa makalla ko za su iya fashewa. So kamar da kuke gani dai yanzu dukkan su dai lafiyar su kalau, wannan karan babun da ya faru da su suna nan nomi lafiya, domin ina tunanin har yanzu Galaxy Ultra yana da lafiya kalau, amma domin iPhone 12 wato Pro Max ne ina tunanin har yanzu ya ƙara dan samun crack wato ta edges din shi, domin abin nan karce wanda ya daman tun da farko da aka sake shi ma ya dan kankare ya dan faɗo domin ya dan jijiki. So amma wannan ne bina gaba ina tunanin ba damuwa bane, domin za mu sake zuwa mu ƙara yin wato dropping din wayoyin ne sai mu sake ganin da sauransu mu kalla wani kala abu zai fara sake. To kuma kun yanzu bonus round ne za mu sake su wato sau 10 ne sai mu kalla wato wanda zai fara fashewa a cikin su. So jama'a dan Allah ku kalla bidiyon nan yanzu za mu sake su kamar da kuke gani. So yanzu za mu irga wato daga 1 zuwa 3 sai mu sake su. So kamar da kuke gani yanzu za a saki su sau 10 ne. So yanzu an saki wato Ultra sau 10. Ina tunanin cewa Ultra yana nan lami lafiya, babu ne faru da shi. Kamar da kuke gani yanzu yana amfani da shi normal, kamar yanzu aka bude shakwali babu abin da ya faru da shi, yana nan lafiya kalo kamar yadda dai waya da aka bude shakwali, domin shi ina ga tunanin crack shi na farko ne da aka fare wato ta gujin kyamarar shi nan shine matsalan shi. To kamar kuke gani yanzu za a saki wato Pro Max. So magana ne Pro Max dai shine wato saka shi da muka yi na farko kenan, amma kuma ina tunanin wannan karam babu abin da ya faru da shi domin bai ji ciwo ko ne ba, yana amfani da shi normal da yanda yake. Sai yanzu zamu ƙara koma kuma wato mu ƙara shi sauran wato dropping din shi domin mu ga abin da zai faru da shi. Kamar kuke gani yanzu sau 4 sau 5 6 da sauransu, kamar kuke gani yanzu za tsaya 5. So kamar kuke gani har yanzu a bugu na 5 yana da lafiya kalba, abin da ya faru da shi, domin har yanzu yana nan yana running abin nan din shi on speed, kamar dai shi ma yanzu dai ba ya abin da aka yi da zuba da shi ba. So kamar da kuke ne kyamarar shi yana nan lafiya kalba, abin da ya faru da shi, domin ko buguwa bai samu ba. Yanzu mu karasa sauran bugun nashi sai mu kalla abin zai faru kuma a ƙarshe. So kamar kuke gani yanzu yan uwa an samu angula shi ma sau 10 wato dukkan su angula su sau 10 kuma kamar kuke gani akan strong wato dutse ne. To kamar da kuke gani dai yana da lafiya kalau, ba abin da ya faru da shi, domin shi ina tunanin iPhone da mun already yana da karfin screen, domin kowa yana nan tallan shi sauran da ake nuna yana da matsayi, yana da wato karfin wato glass ba lalle bane a cikin abin nan kwanciyar hankali dai zai iya fashe. Wato yanzu zamu je dai next bonus wato zamu sake su wato wannan sahun karshe zamu musu wato mu kalla duwan da ya tsira nan wajen, ina tunanin shine wayan da yafi karfi wanda zamu yi recommend din duk wanda yake so ya sai wato babban waya daga cikin wayan nan wato ya amfani da wannan wayan. So kamar kuke ne yanzu shine karshe da jawala yan uwa sai ku gani wato gani 3 2 1. So kamar kuke ne yanzu mun sake su wato ta fuskan wayar, kamar da kuke tunani ina tunanin yanzu da kirnin in akwai wayan da zai tsira a cikin su, domin wannan faduwan da wayan nan ta yi kowace karfin kowane waya ne mai karfi dole zai samu matsala da sauransu. So kamar kuke ne iPhone 12 Pro Max ya samu ya tsira wannan karan, kamar da kuke gani shi kuma Galaxy 20 Ultra ya faffashe domin shi ya kasa jure wato bugun da aka yi. To haka na nufin cewa kenan tsakanin Galaxy Ultra
da kuma iPhone 12 Pro Max akwai bambanci, domin yanayin karfin screen musu ma nan ya nuna, domin faduwan da farko dai an wulla su kamar irin wayannan kuma sun fadi dai ba su fashe ba, amma kuma wannan karan kuma da ke yaji jiki amma ya fadi a fashe, amma kuma shi Pro abadan 12 Pro Max yana lafiyan shi kalau, babu da ya faru da shi, domin kamar yanzu aka bude su haka na nufin cewa kenan ya fi shi karfi, kuma sannan ba wani crack da ya faru da shi da sauran. Wannan shine da takaitaccen bayani wato yanda muka gwada wannan wayoyi wato abadan 12 Pro Max da kuma Galaxy Ultra. So da dai wannan shine takaitaccen bayani to kan wannan video na dan uwa ko idan har yau na sabon zuwan ka wannan channel din ko kuma ka saba ganin bidiyon channel din baka taɓa mana subscribe da dan uwa ko ta kalma ta alama subscribe ka taimaka ka danna mana ita, sannan kuma ka danna kararrawa, to da aka da zaran wannan channel din ta Ejab Global TV sun dora video za a ringa sanar da ku. So jan uwa da wannan nake ce muku assalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyon mu na gaba.